إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa kamar yadda ku sani muna karatun wannan littafin fi zilalin taqwa na Sheikh Abdulhadi. Duk sanda ya zama aka ce malam babba ya yi tafiya ko kuma wani uzuri daga cikin a'aza ta kasa bai samu damar isowa ba domin yi mana karatu. Muna amfani da wannan kursan domin faɗakar da kanmu ainihin wato abin da ya sauka na daga cikin littafin fi zilalin taqwa. Wannan shine halka na biyu a jirin yau. Allah ya mana tawfiki. Za mu tashi malam yana cewa ina muka sani annal abda lallai cewa bawa innama yabda'u manazil as-sayr ila Allah bi qalbi wa himmati. Kawai dan adam yana yanke zango ne, zangon tafiya zuwa ga Allah madaukakin sarki da zuciyar shi da himmarsa. Dan abin da za ka yi yanzu gabaki ɗaya mu nan kaf muna da irada ne, muna gudanar da ayyuka ne ta hanyar ainihin watan abin da zukatanmu suke raya mana. Zuciya kamar yadda Sheikh Salih Al-Usaimin yake faɗa cikin sharhinsa da ya koya da salihin yake cewa li'annal qalba hammamat, zuciya da ke gani tana da himma, tana kai ta kawo wa imma fil khair wa imma fil shar. Ko dai wannan kai kawai ya zama cikin alkhairi ne ko kuma ya zama cikin sharri, duk yadda aka ji aka kawo. Da wannan ne za ka ga ɗan duniya lalatacce sai ya ce ba zai bi Allah ko kuma ya kibin Allah, to sakamakon haka sai ka ga ya waɗa cikin ainihin watan soye-soyen zukata, abubuwan da za su shigaltar da shi daga barin bin Allah da manzansa, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa cikin duniya حرم من الرق الذي خلقوا له وبلغ رق النفس والشيطان. حرم من الرق الذي خلقوا له. Su ainihin watan 'yan duniya waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin manzon Allah, suka ƙi yin sharar masallaci, to suka nisanci bautan Allah, don haka sai suka samu ainihin watan jawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu shine wabalo bi riqqin nas wa shaytani, wato jarabawa na bin shaidan da kuma bin soye-soyen zukatan su, sai ya zama indirectly kamar ainihin wata suna worshiping ɗin zukatansu ne. Allah ya kare mu. To mala yake cewa la bi badani ba da jikinka ba, wato duk abin da za ka yi a rayuwa ba wai strength da gangan ciki ba ne ba physical strength ba ne ba. Abin da ake so wato zuciyarka ya zama ta tafi ita ke da ainihin wato ƙwarin wannan sabata, to sai ka ga gangan jiki ya samu tsayuwa da tabbatuwa. Wannan kuma hatta turawa suna da wannan fahimtar. Akwai ainihin wata wani littafi da ke kira Talent is Never Enough na Nassim Maxwell, da ya ɗauko wani narration na wani story na wata mata. Lokacin matar sai ta yi ƙoƙarin hawan tsauni ne mafi tsawo a cikin America, ainihin wato northern part ainihin wato America. Da ta yunkura ta hau, sai ta ƙarshe da ta sai ta ce she discovered that is not a physical strength but rather is a psychological power and strength. Abun hawa da ta yi ƙoƙarin ta hau wannan tsaunin ga da nisa ga da tsawo, sai ta ce
ta fahimci cewa duk abin da za ka yi a rayuwa ba wai karfin hali jikinka zai sa ka yi shi ba, but determination ɗinka, ƙudurinka, abin da zuciyarka ya kunsa, to shi ne malam yake nuna mana muhimmancin zuciya wajen yadda take ingiza mutum wajen aikata alkhairi. Yanzu yadda kuke zaune nan muke ɗalibai, idan ka sa ranka za ka haddace Qur'ani, to insha Allah duk karatun da malaman suka muku sai ka je kai ta yi gida, ka je kai ta yi sai ka haddace shi, ko da za ka zuwa yadda sai ka haddace shi, saboda me lazimcin abin da kai da kuma ainihin wato tsayawa da ka kaɗe kadai sai ga Allah ya taimake ka, amma sai ka sa mu zuciyarka za ka iya. Amma da ka sa ba ka kai yaushe kan haddace, yaushe zan yi wannan karatun, sai ga ba za ka iya, amma ka sa a ranka komai yana da sauki za ka iya. Allah ya taimake mu. Mana sai yake cewa wattaqwa fil haqiqa taqwal qulub, haqiqatan abin da ake ce mata gashi ne taqwal qulub, ainihin wato tsoron Allah da zukata za su samu, ba wai abu da gangan ciki zai samu ba da makamantansu. La taqwal jawarih, ba wai tsoron Allah gangan ciki ba zai ka riga nuna tsoron Allah, amma idan ka buya ka fi ainihin wato shari, ainihin wato shuka shari. Allah ya kare mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin yana cewa zalika wannan wa man yu'azzim sha'ir Allah, duk wanda yake girmama shari'o'in Allah fa yana min taqwal qulub, haƙiƙanin hakan yana daga cikin ainihin wato jin tsoron Allah wanda yake adashi a cikin zakata. Wa qala cikin wani ayi yana cewa lan yanala Allah luhumha, Allah subhanahu wata'ala wato naman dabban da kuka yanka na layya ba yawan naman ke samun Allah ba, wala da ko kuma yawan jinin ba, a'a walakin sai dai yanalu taqwa minkum, ƙarfin niyyar mai jin tsoron Allah shi ne yake samun Allah, da shi ne Allah yake ainihin wato lura. Kamar yadda Nasiruddin Albani yake faɗa cikin fatawan da Wahid Qutb ya tattara, innamal ibratu bi niyyati salih, ko abin da ake lura da shi ne kyakkyawan niyya, la bi kasratil amal, ba yawan aikin ba. Yadda ka yawan aiki babu kyakkyawan niyya ba zai tasiri ba. Mana yake cewa ai la yasilu ilayhi, wato ba zai isa zuwa gare shi ba, ma ya huddu lakum bihi thawabuhu, abin da ake muku tanadi da shi na ladansa, illa taqwa, sai dai jin tsoron Allah. Wannan bayanan tana cikin shawar sunna na Imam al-Baghawi. Fa kanat taqwa hiya al-rafi'a li tilka al-hadaya ilayhi, sai zama jin tsoron Allah, kyawun niyya ita zai zama wannan dabbobi da ka yanka da layya, duk da dabbar ba ta da wani girma, in ka dube ta irin fiskari ba wani abin ka zo ka gani bane ba, but saboda kyawun niyyar wanda ya ainihin wata yi wannan layyan, sai ga Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ladan kamar wanda ya ƙatan ainihin wata dabba. Da haka sai mana yake cewa kamar kanin kalimu ƙa'idar sa'idan bil amal salih ilai, kamar yadda ka san magana kyakkyawan zikiri azkar da ake yi yadda yake ainihin wato ɗaukuwa zuwa ga Allah idan ka kyautata niyya zuwa gare shi. Wannan magana tana cikin Bahrul Fawaid al-Musamma bi Ma'ani al-Akhbar na Malam Chiota. Da haka sai ce fa laysa ismu a'mali yurad wa la tazinu zayfa, fa laysa ismu a'mali yurad, ba wai kawai irin sunan aiki ake so a ce kai wanda ya aiki kaza, ku duba tun da safe in ya fara sallah har gari ya waye, ashe ba da Allah yake yi ba, kuma babu tsoron Allah a zuciyarsa. A ba haka ake so, abin da ake so ko da abin aikin ya yi karanci ya zama kana nufin hakan har a zuciyarka Allah kake ba. Shi yasa sadaka da za ka ci a dubu ka ba wani kyauta, wani shi kuma idan ya zo sai ya ciro 500 a jikin shi ba da kyauta, yanzu da 500 da dubu ne biya 1000. To wannan idan ya zama wanda ya da 500 da dan Allah ya dan ya samu yardan Allah ne, to sai kaga Allah subhanahu wataala ya bashi ladan ninkin ba ninki. Wancan kuma idan yi wanda ya yi ba dan Allah bane ba, bai dubu da sai kaga ya je gobe kiyama sai ya zama qadimna ila ma'amilu min amalan faja'alna haba mansura, ba zai samu komai wani lada ba saboda bai kyautata niyya ba, bai yi dan tsoron Allah ba. Shine malaki ne ba sunan aiki ake so ya zama an ce an yi adonin dan aikin da suna da adres an kawata shi, ya zama hakikanin abun ana nufin ainihin wato Allah da shi ne tsoron Allah. Wala ta zina zahira, ba wai kawai kawata aikin a zahiri ba, amma a bani yana da cikas. Allah ya kare mu. Walakin taqwa Allah, sai da tsoron Allah wa ma yuqarribu ilayhi zulfa, da
kuma abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah shi ake so. Falaita bainal abdi wa bain kulli amali ba'id min taqwallah wa min Allah bu'adan mashriqain. Falaita kaitu da ma a ce ina ma a ce bainal abdi tsakanin bawa wa bain kulli amali tsakanin kowane irin aiki yuba'id wanda zai nintar shi min taqwallah daga tsoron Allah wa min Allah da kuma ainihin wato Allah bu'adan mashriqain tsakankanin wato nisan da ke tsakanin ainihin wato mashirkaini ya yi alatar ne wato da almashi da almafi wato tsakanin mahudar rana da mafaɗata. Wannan magana ma tana cikin adabin nufus na malayin cikita. From maksud malayin ce abu nufi shi ne dai takwal qulubi lillah, ya zama dai akwai jin tsoron Allah a cikin zukatan bai, wa huwa ibadatu lahu, bautan da zuciya za ta dinga yi na tintintinin Allah, na san Allah, na kyamar kin duk wani wanda ba ya san Allah da manzansa, ka dinga kin shafin can kai ba. Wahda shi ka da duna masu yawo ban da wani Allah, bi gayatul ubudiyyati da matakar ainihin wato bauta masa. Wal ubudiyyatu shi kuma wata Allah da kake gani fiha a cikin wata Allah kowane lokaci akwai gayatul mahabba, akwai tsananin san Allah. Dole sai kana kudurta kana san Allah, kana jin kana ganin girman Allah a zuciyarka. Mawdinuha alqalb, kuma bigiran a zuciya yake. Ana bi wa radiyallahu anhu, an kafa daga bi wa radiyallahu anhu kala ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-taqwa hauna, tsoron Allah a nan take wato a zuciya take. Wa yushiru ila sadrihi thalath marat, malan yana ta nuni a cikin zuciyarsa sau uku, ya'ni ila qalbi wato yana ne zuciyarsa. Wa zaka anna al-qalba, domin cewa lalle zuciya muhammalu as-sadr, cewa zuciya dama bigiran da yake shine a kirjinka a chest ɗinka, da haka shi yasa manzon Allah yake cewa taqwa hauna, wato zuciyar Allah yana anan ma'ana yana cikin kirji, zuciya da take cikin kirji, ita ma yake sallallahu alaihi wasallam yake. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai sun yana cewa fa innaha, lalle yadda nan yake la ta'amala absaru, idanuwa ba sa makancewa, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai zuciya wadda take cikin ainihin watan kiraza ita ke makanta, ba wai ainihin watan idanuwa ba. Duk sanda ga mutum kana mai wazi ko nasiha bai karɓa ba, ya ƙi asantin, ya ƙi jawo, to ka ɗauka cewa ainihin wato faultin rutun matsalar daga ainihin wato zuciyarsa ne, saboda yana da dinaya a zuciyarsa cewa ba zai karɓa. But amma yadda aka kai, yadda aka ji aka dawo, idan ya zama a zuciyarsa akwai ainihin wato abin nan ƙamshin son gaskiya, wadda ka mai nasiha duk zaɓinta, duk nauyinta, duk yadda ta kai wajen ɗaci, za ka ga zai karɓa. Wa ƙaunuhu, mana yana ce ma a taƙawa haruna ɗin nan, abinda mana yake nufi da maki sallallahu alaihi wasallam ce a taƙawa haruna, abinda yake nufi shine ainihin watan ya'ani annan taqwa fil qalbi, cewa lallai tsoron Allah a zuciya yake. Fa idan taqal qalbu, idan zuciya ya zama akwai tsoron Allah a cikin sa, ai taqatal jawarih, gabbai ma za su amsa, zaka ga ainihin watan zahirin jikinka yana ainihin wato motsi, yana kokarin kusantar dukkan aikin alkhairi, kana nisantar sharri, domin labarin zuciya a tabbai fuskantar sama. Wasu aiba yake a zuciyarka shi zai dinga reflecting a jikinka in most cases. Amma waɗanda za ka ga su koya sharri, su kwallaci sharri a zukatansu, amma a zahiri suna a sa'i ila alkhairat, to wannan babin su da mai yake gada Allah ya jefa cikin wannan babin. To malam sai ya ci gaba da ce mana, wa iza lam yattaqil qalbu lam tattaqil jawarih, galibi idan dai zuciya ba ta kiyaye dokokin Allah ba, to gabbai ma ba za su kiyaye gabba ainihin wato tsoron Allah ba. Wa hada qawli sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ala kusawara wa inna fil jasadi mudghah, lalle a cikin ainihin wato gangan jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru salaha al-jasad kullu, dukkanin jiki zai tsabtatu ya gyaru. Wa idza fasadat, idan wannan jikin ya lalace, fasadar jasad kullu,
wannan ainihin watan jikin din ya lalace sakamakon lalace wannan tsoka. Ala kusara wa hiyar qalb, wannan tsoka ita ce zuciya. wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi ta hanyar Nu'man ibn Bashir. فإذا كان في قلب الإنسان تقوى الله عز وجل إذا من ذلك تكون النعالة أقول سورة الله وخوف منه تنجل سورة وخشية له هو يولد سورة استقامة أعماله الظاهرة أي كان لكي نظاهر ذاك سنك وتتو سنسي لأن الأعمال الظاهرة تتبع القلب من أي كان ظاهر كل لوكتي suna following din ainihin watan abin da yake na zuciya ne. Wa'alam ka sani anna minan nasi za ka samu daga cikin mutane in most cases man yujadilu bil waqt wanda za ko lokaci yana jayayya amma ka karya bi hada hadis ta hanyar amfani da wannan hadisi da kuka da cewa at-taqwa hauna da kuma cewa wa inna fi al-jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu. Da ka samu cikin mutane wanda kowane lokaci zai jawo ga wannan hadisi ne ake sabo ya ce ai da masu Allah zuciya yake. Malam sai ya ce fa iza amartahu bil ma'ruf idan ka ce mishi ya aiki alkhairi ko aiki kyakkyawa aw nahaytahu an munkari kana shi daga barin mummunan aiki kada sai ya ce at-taqwa hauna jin tsoron Allah a zuciya yake. Taqulu lahu sai ka ce la tahlik lihiyatak kada ka aske gemunka sai ka dena ce maka fa hal kulliyati haram kana ce mishi aske gemu ko haramun ne wa hal kulliyati min hadil majus wal mushrikin aske gemu kuwa yana daga cikin ainihin watan aikin majusawa masu bautar wuta da rana wal mushrikin da mushrikai makiya Allah wa ifa'ul lihyati idan kace masa cika kuma gemu min halin nabiyyi min al-mursalin yana daga cikin shari'ar ainihin wato annabawa da kuma ainihin wato wal mursalina da kuma manzanni wal awliya illahi salih da kuma bayan Allah waliyan Allah nagari. Idza qulta lahu hadha idan ka ga mishi dukkan waɗannan da sai ka ce gemu ko ga darajarsa malam ka yi haƙuri ka bashi ko ba da kuma ma waɗannan mutanen bayan Allah na dis shari'ar suke da sannan kuma bugu da ƙari an da gari a matsayin da na biri sai ya ce maka ƙara a tabbawa hawa na yi tsoron Allah zuciya yake shi ga baki ɗaya da rasa abin da zai taɓa hujja da shi sai da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma amma akan ƙarya Allah ya tsare mu. Malam ke cewa taqwa hauna zai ga cewa da cewa taqwa hauna na kula lahu sai mu ce da shi ka zabta kai ƙarya ba haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wa inna wa laysa fi qalbika taqwa kawai dai abin da yake nuni shine zuciyarka babu tsoron Allah a cikin sa law kana fi qalbika taqwa da dai a cikin zuciyarka akwai tsoron Allah akwai tsantseni da takaita Allah da ka kiyaye Allah ka ji tsoronsa ka bar gemun ka da aka ce maka bar gemu yana daga cikin shan annabawa da annal qalba domin zuciya take ganta idan taqa idan ta ji tsoron Allah ittaqatal jawarih gabbai ma su ma za su ansa su yi wato following din umarnin zuciya sai ga su ma sun tsoron Allah wa idan hamaka fi ma'asiyatillah idan hamaka fi ma'asiyatillah idan hamakatal jawarih amma idan zuciya kowane lokacin haɓawarsa da shi ne shari da sabon Allah sai ka ga waton gaɓai su ma sun amsa suna following suna amsa ainihin wato kirata suna jawuwa zuwa ga dukkanin aikin shari with this sai ka dinga ganin mutane wannan in yawa ya gari sallah ma baya yi wannan in yawa ya gari za ka ga sallar jami'i da shi ake yi wani kuma sai ka ga yana biyayya ga iyayensa wani kuma haka waye gari baya biyayya saboda yadda ke iyayensa ba komai ba domin duk wanda za ka ga yake rayuwa yana ɗaukar iyayensa ba bakin komai ko to wala da baya gama lafiya shi yasa ku yanzu da yan gawan sai ku kiyaye duk sanda mahaifiyarka ko mahaifinka ya kira ko ta kira ka ka amsa mata da gaggawa sannan duk abin da suka sa ka in dai aiki ne ba na shari suka dora kuma iyaye ba sa dora mutane akan shari ba sa dora yayansa akan shari don haka duk abin da suka ce maka matuƙar ka saba sabon Allah ba ne to ka aikata masu kuna ji idan aka kawo da ƙaran yawo a gida ka ce wai is not obedient to his parent to definitely za a yi discipline ɗin shi a wannan makaranta dole sai ku zama kuna biyayya ga iyayen domin ku samu albarka a yau ku samu albarkar ilimi
haka zalika malaman ku da kuke tare da su ku dinga mutunta su, waɗanda suke kantar da kuɗin nan ku dinga ganin girman su kowane lokaci. Da wannan za ku ga idan kuka girma za ku samu mustaqbal future mai kyau, rayuwar ku za ku haske yana bayyanawa a ciki. Zai wahala gaske ga wanda ya bi iyayensa lafiya ya gama a rayuwar shi gaba ya ga ya rasa yadda zai yi, ba zai taɓa yi ba. Allah ya samu dace. Malam sai ya kawo mana wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har yau yana ce mana wa ana bi zarri radiyallahu anhu, an ka daga bi zarri Allah ya darshe an nabi sallallahu alaihi wasallam da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi ma rawa anillah, cikin abin da ya bato daga Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala annahu qala ya ibadi, yana cewa ya ku bayina law anna awwalakum wa akhirakum, da dai farkonku da ƙarshen ku wa insakum da mutanen ku wajen nakun da aljanan ku kanu ala atqa qalbin wajidin wahidin minkum, za su kasance a kan zuciya na mutum ɗaya daga cikin ku na tsoron Allah, ma za da zalika fi mulki shi'a, Allah na cewa kan ba zai kawo komai a cikin mulki na da wani abu. Watan yau da za ka ga mutum yana bin Allah, duk abin da Allah yake so ya aikata, abin da Allah baya so ya nisanta, wannan ba zai ƙara Allah da kuma a cikin mulkinsa ba, bal shi da yake aikatawa shi ne amfani zai biyo mawa, domin da shi ne zai samu sakamakon kyakkyawa a gobe kiyamarsa a lokacin da la yanfa'u malu wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ya ibadi, kuma ya ce ya kuma ina law anna awwalakum wa akhirakum, da dai kokon da ƙarshen ku yin sakku da mutanen ku wajen ku da jaran ku kanu ala afir qalbin rajulun wahidin minkum, za su kasance akan zuciya na daidai mutum ɗaya daga cikin ku na saban Allah, wanda ya koya saban Allah kamar irin su Fir'auna, irin su Hamana da makamantansu, irin su Qaruna da makamantansu. Ma da kasa zalika min mulki shi'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa haka ba zai toye komai daga cikin izzan mulki na ba. Duk yadda kake yin sabo kada ka ce ai kana bata ma Allah rai, a kanka ne kake cuta ma, domin eventually kai ne za a yi jojin, kuma idan aka yi jojin ɗinka at the end za ka bada ne cikin wuta wanda ke cewa fa ummu hawiya, mu dai Allah ya kare mu. Wa fi hada dalilu ala anna al-asla fi taqwa wal fujur, wannan kuma zai nuna maka cewa asali a cikin takawa da ainihin wato ta'addanci shine al-fujur, sabon Allah, kwarewa a sabon Allah, hiyar koyi cewa dukkanin su gaba ɗaya storage din su ne zuciya. Duk abin da kuma mutum yake akai a yau da ka dubi shi ka ce masa to wato waka zuciyar sa ne yake ainihin wato aikatawa aikace. Ba zai yi ba a ce a zuciyar ka ta kwaci wannan abu ba ya zama kana aikata shi ba zai yi wahala masa komai daga zuciya ne. Malam sai ke cewa hiyar kudu fa iza barra al-qalbu wattaqa barratul jawarih wa iza fajara al-qalbu fajaratul jawarih. Fa iza barra al-qalbu, idan zuciya ta zama nagartaccen zuciya, wattaqa ta kiyaye dokokin Allah, barratul jawarih, sai ka gabanka duka gaba ki suna ansa nagarta. Wa iza fajara al-qalbu, idan zuciya ta rude ta gurbace, fajaratul jawarih, sai ka gabanka sun gurbace sun lalace. Ƙalar Malik ibn Dinar, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa wani yana zuwa da hijira na 1130, ba 1000 ba, hijira na 1130. Wannan tabi'i innal abrara yake cewa lallai kaga bayan Allah nagartattun bayi, tabi qulubuhum bi a'malil birr, zukatan suna tafasa da ayyuka nagari, wato zukatan su always suna riya ainihin wato ayyukan alkhairi ne, sabon su alkhairi ne, in suka ga wani za su dinga aspektin alkhairi tattare da shi, ba za su kullace ainihin watan shari a zuciya ba, da sun gani kawai za su gina kyakkyawan zato ne a kansa, ba za su nuna da zargi a kansa ba. Ya ci gaba da cewa wa innal fujjara, kaga mutanen banza mulhadai yan duniya, tabni qulubin bi a'mal al-fujur, zukatan su ko lokaci suna ainihin wato tasirantuwa ne da sharri, suna tafasuwa ne ainihin wato suna riya wasu ayyuka na fujuri. Wallahu yara umumakum, Allah yana kallon ainihin wato himmominku, kai kawon yadda kuke, fanzu ma kuntum, ku lura kai taka tsantsan da abin da himmominku da zuciya ya kasance.
kamar yadda dai muka yi ishara yadda ibn qayyim ke cewa in ma dai baka yi shara masallaci ba za ka yi shara ne kasuwa. Mutane ne za ka ga sai ga mutum ya ce maka kana bata maka lokaci ne na yin aiki kaza da yin aiki kaza a daidai wannan lokacin kai ka bata maka lokaci kana karatu shi kuma daidai wannan lokacin ya zai wani shi yana game for hours yana yi okay sai ka ce okay for pleasure ne da makamantansu ai karatun kai ma da ke is for pleasure ko ba ka wani ba of course ai karatu idan ka saba da karatu ya bi jikinka zai zama ka for pleasure. Yanzu akwai san da kana cikin damuwa amma da ka shiga cikin library ɗinka ka zaɓo littafi haka ko ka ɗauko wani littafi a PDF ko kuma wani app da kake da shi wala sai ka ga baki da damuwa ya fita to kai ma da ke ɗan duniya haramun min al-rizqi allazi khuliqu lahu wa balagha rizqi nafsu wa shaytani tunda sun gudu sun ce ba za su bi Allah ba sannan ba za su wadatu da ainihin wato mahasin da Allah ya tanadar musu wani abubuwan jin daɗi so they have to fall into a trap which is shaitan trap. So it was unfortunate dole sai ka dinga rage wannan chattings din da kake yi or necessary chattings din sannan ka dawo kuma ainihin wato games din da kake yi ko lokaci a service din ka su ma ka rage su ka mai da karatu wannan maka din kanta novels kana updating din vocabulary din kana turanci sentences din kana brush din su dan kana yin waɗannan games amma banda ka da kana sacin karatun ka wanda aka maka a nan islamiyya ka je kai ta nazar kai ta yi ko da ka zama gani ka zama perfect. Muna ina sai ma da yake cewa wannan maganar da muka kwaso ta ita ma ibn abin duniya ya waito ta a cikin kitabul hammi wal huzni isnadin sa kuma jayyar ne isnadi ne mai kyau. Wa idza kana aslan taqwa fil qulub idan yana asalin jin tsoron Allah a zukata yake fala yaddali wa ahadun ala haqiqata kenan ba kowa zai iya gane wani na jin tsoron Allah ko baya ji haƙiƙanin da ban sai dai ka ce in muna kyauta tsammanin wani wannan wani mutum ne wanda ke cewa muna kyauta tsammanin yana da tsoron Allah illa Allah ta'ala Allah kadai zai iya yanke hukunci cewa na kai tsaye kaɗan mai jin tsoron sa ne kamar qala sallallahu alaihi wasallam kamar yadda maki sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum Allah baya kallon zuwa ga ba duba zuwa ga ainihin matan suwarinku kamar appearance ɗin yadda muka fito amma ba da resin Allah yana kallo abin da ake nufi shine wato gangan jikinka yanzu ni kun gani nan launi na mai aswad ne kai launin ka fari kai launin ka tawada to duk waɗannan alwan ɗin gabaki ɗaya ka haɗa su launuka daban-daban duk launin da ka sani ka tuna da shi to Allah subhanahu wataala baya kallon wannan baki ne wannan fari ne wannan yana da kyau wannan yana da muni wannan wankan tawada ne a abbat me Allah yake kallo amma ne kuma baya kallon dukiyoyi kai zama wani bi kuɗi ne wani talaka ne a'a Allah baya concentrate akan waɗannan abubuwa focus na Allah akan shi ne walakin yanzu ila qulub yana zuwa ne zuwa ga zukatanmu me ke cikin zukatanmu shin tsoron Allah ko ku kishi na waka wa a'malikum da kuma ayyukan dukkan abin da Allah subhanahu wataala yake lura da shi ne shine ayyukan zuci ayyukan zahiri na gaban da wannan ne Allah yake jujjuta mu amma ba da kuɗi ba ba da wadata ba da talauci ba da launi ba da makamantansu wannan kuma shine zaka samu intelligent people suke auna mutane akai ba za su mu'amala da kai ba dan kana da shi ba za su mu'amala da kai dan kana da talauci ba wannan shine ainihin wato mizani kyakkyawa wanda in ka rayu akai to zaka da duk wanda ke tare a duniya ta nade in dai kuna a duniya za ku ne tare amma in ka a ce kana mu'amala da shi ne da kai shi ne sama step ba kaga in yi neman musu mai sojoji ma za a yi gyara shi kaga za ka gode shi akwai wanda suke ainihin wato establish na friendship based on beauty akwai su gare ka ce wai tsakanin mace da namiji dama tsakanin da mace da ba friendship kawai abin da ne ba ta lokaci ne ba friendship dama kawai da ana da yi amma ba wai abin kagai ba ne ba biye gurbin su da kuni sun ci waɗannan abubuwan abin da kawai irin ake nufi shi tsakanin friendship ne tsakanin maza ma kawai da suke yi malam lokaci ya yi ko so minti ɗaya to ba mu masu hadisi da bayanan da malam ya kawo gaba ne kaɗan cikin jami'in walika malam ke cewa ina izin faƙar ya kuma kasiru man lahu suratu hasana ake cewa kenan za ka samu da yawa wanda za ka gan shi
by appearance is beauty, nature ɗinsa kyakkyawa ne, abubuwa ne ko ka ganshi da tarin dukiya, financially is powerful, auja ko ka ganshi ya fito daga ainihin wato yana da status, ya fito from a high class family ne, abu ya suka fi duniya ko kuma ka ganshi ila irin politically is powerful, yana da karfi suki wannan ɗin komai da komai. Qalbuhu khaliban min at-taqwa iyazan billahi, amma zuciyar shi ta kushe babu tsoron Allah a ciki. Wa yakunu man laysa lahu shay'un min zalika, amma sai ga wani wanda bai da dukiya, bai da kyau, bai da dukkan waɗannan abubuwan da aka lissafo, baya duk abin da ka sani bai da shi na rayuwa, amma qalbuhu mamlu'an min at-taqwa, amma zuciyarsa zaka sake da ta cika da san Allah da manzansa, akwai tsoron Allah, akwai tsantsayi da takawa a ciki. Fa yakunu hakama inda Allah ta'ala, sai da shi yafi daraja a wajen Allah. Bal zalika huwa al-aqsa wa al-mana, ce wannan ba shi yafi yawan faruwa a duniya, wannan shine mas ainihin wato rayuwar da muke akai, shine zaka samu mutum zaka shi bai da ainihin wato abin waje a gani, amma sai ga kuma zuciyar shi Allah subhanahu wataala ya ainihin wato albarkace shi da wannan daraja da tsoron Allah da takasansa. A nan za mu tsaya da takaitaccen nasiha da muka yi sakamakon shi malam da mu ce subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.